A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wata tsaraba zuwa ga masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Duk wani wanda ya ji wannan abu kada yadda ya aikata sai ya ba mutane 11 sannan zai aikata. Addu'a ne zababbu na ganin Annabi Muhammadu. Duk wanda aka tura wannan in dai ya aikata bai ba mutane 11 ba, to gaskiya ban yafe masa ba, sai ya ba mutane 11 sannan zai aikata. Addu'a ta farko, in kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ran daren Juma'a, sai ka karanta inna ɗaya kafa 1000, sai kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim kafa 1000. To bi iznillahi za ga Annabi. Wannan mujarrabi ne sahihu, mun jarraba mun gani wallahi. Sai addu'a ta biyu, in kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a dare na Lahadi, daren Lahadi kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ba a bacci ba a bayyana ba, a rufe ido, sai hamu ɗakin da ba mai ganin ka sai dai Allah kai kadai. Sai kai sallar lafila raka'a 2, ta farko Fatiha kafa 1, iza ja'a kafa 70, ta biyu Fatiha kafa 1, sai ƙara yin Fatiha kafa 70. In kai sallama sai ka ɗauki tasbi, sai ka rufe idonka, sai kai zaman tahiya. Ba a motsi da idanu, ba a motsi da halaye, sai dai in halin da zaka ja sharbinka. Sai ka kama karanta salatul fati, adadinsa ba yawa, kafa 200, amma kuma duk harafi sai ka dan tsaya ka ja numfashi, sai kai guda 200. To a rufe irin zaka ga Annabi Muhammadu. Na rantse da wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan addu'ar mujarrabi ce. In dai kayi adadin ta kwana 3 zaka ga Annabi a wannan rufe ido. Babu wata addu'a da zaka yi wacce tafi sauki ta ganin Annabi kamar wannan, wallahi tallahi. To sai addu'a ta 3, ga ta ran tana zuwa. In kana so ka ga Annabi Muhammadu ka yawaita ganin sa a bacci ne ko kuma a bayyana ne, sai kana karanta innahu laqawlu rasulun karim kafa 1000 da daddare da 111. Sannan kuma in gari ya waye da safe an yi sallah asuba ka karanta kafa 1000. In an yi la'asar ka karanta kafa 1000. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk wanda ya lazanci wannan aiki wallahi tallahi zai yawaita ganin Annabi zahiri da baɗini, wallahi tallahi. To sai addu'a ta 4, in kana so ka ga Annabi Muhammad a cikin mafarki a ranar da kake so, duk kowace rana kai iko kana so ka ga Annabi, in aka yi sallar asuba sai ka karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadra qatilati adarkin ya rasulullah kafa 500 bayan kowace sallah. In ka zo kwanciya sai ka yi 500. Wallahi tallahi billahi allazi duk wanda ya aikin nan na kwana 3 bai ga Annabi ba ya tsine min albarka. Wannan aikin mujarrabi ne. Sai addu'a ta 5, in kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a mafarkinka, ga addu'a mai sauki, sai dai in mutum ba zai ba, sai ka ɗauki tasbi ka yi nafila raka'a 2. Na farko ka karanta Fatiha kafa 1, sai ka karanta salatul fatihi kafa 100. Na biyu ka karanta Fatiha kafa 1, sai ka karanta alam nashrah laka sadrak kafa 100. In kai sallama sai ka karanta salatin Annabi kafa 10. To billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana haka zaka na yawan ganin Annabi Muhammadu. Sai addu'a ta 6, in kana so ka ga Annabi Muhammadu a cikin mafarki cikin gaggawa a rana, ka ga Annabi Muhammadu cikin gaggawa, in ka zo kwanciya sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafa 71, bismillahir rahmanir rahim kafa 71. Bayan kai lafila raka'a 2, sannan sai ka karanta kuma ya ayyuhal muzambilu umul layl illa qalila kafa 1 tallin tak he kwanta. To billahi la ilaha illa huwa, duk wanda yake haka ya samu shekara abu ga Annabi sau da yawa ba ka gani sau 100. Na rantse da billahi la ilaha illa huwa. Sai kuma addu'a ta gani Annabi ta 6, in kana so ka ga Annabi a cikin mafarki cikin gaggawa ran daren Alhamis, sai kai nafila raka'a 4. Na farko ka karanta Fatiha kafa 1, sai ka karanta salatul fati kafa 50. Na biyu Fatiha kafa 1, salatul fati kafa 50. Sai kai tahiyya karke sallama, sai ka ƙara tayi ka karanta Fatiha kafa 1, salatul fati kafa 50. Sai ka ƙara tayi ka Fatiha kafa 1, salatul fati kafa 50. Sai kai tahiyya sai kai sallama. In ka sallame sai ka karanta jawharatul kamal kafa 77.
wallahi tallahi duk wanda yake wannan zai ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma sharaɗinsa kada mutum ya aikata ban yi wa mutum izini ba sai ya ba wa mutane 11. Duk wanda ya je aikata bai ba wa mutane 11 ba ban yafe masa ba. Wannan addu'a na baku ne ku je ku yi ta. Duk wanda ya yi wannan addu'o'i a cikin wannan addu'a ya fayar inda nayi bai ji ya ga annabi ba ya tsine min albarka ko shi waye kowa shi ya tsine min albarka. Wallahi tallahi wannan addu'a taimaka muku nake yi. Sai addu'a ta 6 sai addu'a ta 8 in kana son ka ga annabi zahiri da baɗini sai ka karanta ya ayyuha inna anzalnahu fi lailatul qadar kafa 1111. Amma za ka yi nafila na farko fatiha inna anzalnahu, na biyu fatiha qul huwallahu, in ka sallame sai ka inna anzalnahu kafa 1111. Na rantse da wanda raina yake hannunsa duk wanda ya aikin nan adadin sa kwana 7 ba ga annabi ba to gaskiya zunubi ne maka yawa, zunubin ka ne yawa babu kokonto. Sai kuma addu'a ta 9 in kana so ka ga annabi sai ka karanta wannan baiti na cikin diwani هو الكل منه الكل بدلا وظاهرا فبحر سواه ما لنا فيه مشرب فهو تجلى الذات بل هو عينها فملك العلي منها كذا ملكوت فسر سرى من سر بالسر وحده فما سمى إن الحق والسر لاهوت. sai karanta wannan baiti kafa 33 sai kai salatul fatihi kafa 33. Na rantse da wanda raina ke hannunsa wannan addu'ar Shehu Ibrahim Inyas shi ya bada wannan addu'ar. Wallahi tallahi duk wanda ya yi wannan addu'ar da kwanta bacci bai ga annabi ba duk abin da in mallaka Allah karɗa ya bashi sai da in zunubi ne da shi. In kai ba ga annabi ba to zunubi ne da kai istighfari. In dai mutum yana karanta ismi na ganin annabi bai ga annabi ba to zunubi ne marewa. To ga ismin nan zan baku ismin kanka da zanen in mutum ya zo kwanciya ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim astaghfirullah alazim min zambil azim fa innahu la yaghfiru dhunuba illa rabbil azim. Yayi wannan kafa 313. Sannan kuma ya karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad على الأجل الحق بالحق من لا نور إلا نوره ولا مدد إلا مدده ولا وجد إلا وجده وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله صلاة تعربنا بها إياه. يا كرنت wannan salati kafa 100 sai roki Allah wallahi duk zulufin da kai tara in zulufin ka ya kai sama sau 70 ya kai ƙasa sau 70 ya kai gabas sau 70 ya kai yamma sau 70 ya kai kudu sau 70 ya kai arewa sau 70 wallahi tallahi Allah zai gafarta maka. Wani din mujarrabi ne an jaraba. To sai addu'a kuma ta 9 in kana son ka ga annabi Muhammadu mun kusa ba mu bar muku su haka domin mutum ya je ya aikata. In kana son ka ga annabi Muhammadu sai kai nafila da rana sai kai nafila raka'a 2 na farko karanta fatiha kafa 1 ka karanta alam tara kaifa kafa 5 na biyu fatiha kafa 1 li'ilafi kafa 5 sai ka kwanta sai kai addu'a sai ka shafa sai ka kwanta. In ka kwanta sai kai ta karanta shuhudi li ainin zata dayyaba lil asha, shuhudi li ainin zata dayyaba lil asha har bacci ya dauke ka. To wannan addu'a ita ce mai sauki ta ganin annabi. Duk wanda yake wannan zai ga annabi wallahi tallahi. Sai kuma addu'a ta ismullahi al-azam wanda yake neman bukata a wajen Allah. In kana neman kuɗi a wajen Allah ka nema ka rasa sai kai sallar lafiya raka'a 1000 a daren juma'a. Na farko in ka karanta fatiha sai ka karanta wa nuqallibuhum zata yamin wa zata shimal kafa 1 sai kai raka'a 1000 kenan. Wallahi tallahi duk wanda yayi wannan juma'a ba zai taba yin talauci ba. In yayi talauci kuma Allah tsine min albarka. Sai kuma addu'a ta gaba ta 10 in kana son ka ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ka karanta qul huwallahu ahad har zuwa ƙarshenta kafa 1111. In ka zo kwanciya kuma sai ka karanta qul huwallahu ɗinka kafa 66 sai ka kwanta ta bangaren ka na dama ka sa hannunka ta bangaren ka da dama kamar yadda ake kwantar da sai ka karanta salatul fatihi lima ugulika kafa 5 sai ka arfa ido kar ka bude wallahi tallahi za ka ga annabi. To za mu dakata haka. Wanda ya bada wannan addu'a shine Malam Siraji Dogon Jeji. Duk wanda ya ji wannan abu kare yadda ya aikata ban masa izini ba sai ya ba mutane 11. Duk wanda ya aikata kuma bai ba mutane 11 ba ya cuce ni kuma Allah zai masa kai ya tsakanin da shi. Duk wanda ya je ya ba mutane 11 ya je aikata wani addu'a bai tai ba ni kuma ya tsine min albarka domin duk kowace addu'a nan mujarrabi ce sahihu
in ci an riga an gama. Kuma dama shi ganin annabi shine babban muradi, ba abin da ya kai ganin annabi. A yau kana cikin bakin ciki, in ka ga annabi Allah zai yaye maka bakin ciki. A yau wani abu kake nema a wajen Allah, da ka ga annabi Allah zai yaye maka. Kuma dama annabi yana cewa fa man ra'ani fil manamihi fa sayarani fil qazati. Hakika mai gani na a mafarki da sannu a sannu zai gani ido da ido. Wani hadisi kuma yake cewa fa man ra'ani fil manamihi fa qad zarani fil qazati. Wallahi duk wanda ya gani a mafarki ido da ido ya gani a annabi. Annabi ya ce wallahi tallahi wanda ya gani a mafarki ido da ido ya gani. To ka ganin annabi shine babban muradi. Mu so annabi Muhammadu shine tsira. Dama shi ma shehu yana cewa wa man hibuni wa man yarani. Wanda ya gani ya karɓi abin da yake zare ne. To za mu bar wannan bayani da anan ba za mu ce komai ba. Kawai a bar magana a nan wajen.